abu da zaka yi dan kanka zaka yi, da abin da zaka yi dan gidanka zaka yi, dan ci gaban gidanka, dan ci gaban kasar ka zaka yi. Aka samu ka cikin kai tun kana yaro in ka tashi da shi dumi ne za a yi zaka gani ka zauna a cikin kasar ka. Kasashen da suka ci gaba akwai wanda banda kasar su sun wata kasa ba, ka dauki ba Amurka je ki ba banda Amurka ba wata kasa. A ciki yake zaune, a ciki yake ci, a ciki yake sha, a ciki yake komai shi. A cikin jawabin wato shugaban kasa na rantsuwar kama aiki da yayi ya yi magana cewa zai kokari ya kawo gudunmawa ko kuma wato matsalolin da ilimi suke fuskanta a Nijar an samu an dakile su domin kasa ta ci gaba. To kuna ganin ya kamata a ce ya zo da waɗansu tsare-tsare bancin irin waɗanda ilimi yake da su, misali koyi da waɗansu fannunuka tun da yau duniya ta ci gaba akwai hanyoyi da dama da ake iya samun kuɗi. Yanzu kamar ɗaya ne ni kamar yau ko da a ce yau ina iya ba shugaban ƙasa shawara fannin ilimi. Shugaban ƙasa yana ƙoƙari kuma ya ɗauki ƙuduri bisa kan harkar ilimi zai har ma cikin budget na ilimi ya ƙara. Wato babban kasafi na kuɗi da aka yi na ƙasa na shekara bisa kan ilimi an ƙara. To ba wannan ne kadai ba, ba saka kuɗi ba ne ba kadai. Za a iya gina aji, za a iya gina makarantu, in ba abu masu koyarwa, masu horarwa malamai na kirki, to wannan aikin banza ne aka yi, za a zama gwangwani ne aka yi banza. Kuma abu ɗaya da zan sake dawowa, misali yau duk tarurrukan da shugaban ƙasa ya yi bisa kan ilimi an yi shi a ƙasa tare da duk wanda suke da yawo bisa kan harkar ilimi a Nijar. Amma sai ya kai kashi 60 ko fiye da kashi 60 cikin 100 muna duban waje zo su kama mana bisa kan wannan. Ni kullum ko da yaushe faɗin shi nake, wannan ilimi ko da wani zai taimaka mana bisa kan wani abu na wanda zai ci gaba ƙasar mu, za a iya mana hanya, zo yi mana hanya ce za mu yi, zo yi mana gini ne za mu yi wannan shi. Amma wani ya zo ya ce shi zai ba ka kuɗi gudunmawa bisa kan fannin iliminka, to wallahi ka yi jira wanda shi ne zai kawo abin da ka koyar ya ka ba zai baka haka nan. Kenan program da za a kawo nasu ne su kawo, ko kuma namun in muna da shi sai an sa garan bawul. Shi kuma kowace al'umma da nata tsari da tata al'ada da tashi da ita. Shi ko ilimi ya kamata a ce da yadda za a yi shi, banda ilimi na science yadda za a yi shi da ilimi na harkar cigaban kasar, to a yi shi bisa kan yanayin 'yan kasar ya ne suka tashi, da wani tsari suka tashi da shi.